To shafa ga goro na. Goro na 800 ne. Saura kuma ki min wasar dukiya. Idan bai kare ba kada ki soma dawowa gidan nan sai ya kare. Kin ji na ga miki ko? Wai mai gida ya fa kamata ka bamu gura sannan ladan ganin ido. Haje irin matsalar. Irin matsalar ta mata matan mu na Hausawa. Ku ba dama mijin ku ya siyo abinda bai taka kara ya karya bai sa a bakin salati sai ya zama abin surutu ya zama abin gori abin ya madibi. Wace irin rayuwa ce irin wannan ne wani irin mugun zama ne? Duk abin da nake ka cikin gidan nan a ci ga kaji nan ga zabi ka tattabaru abinda kuke so ku yanka. Kun ja yanka kaji a gidan nan ku ce min kasa suka kuma ba yanda zan yi. Daga an magana sai ku ce matan Hausa kuma zama dankali sha kushe ana cin mu ana kushe mu saboda haka wallahi ya zama dole ka ba mu ladan ganin ido ai muna da haƙƙi a cikin gurasar yanzu gurasar da leman da nake sha dan dan toshe wani guri na sha wahalan nema na yi ni a rana shine zaki ce sai na baki to ba zan baki ba ka wallahi ki fita daga harkata to in ka ci da rabo na Allah ya isa wallahi ai da haƙƙi na a ciki da ma ba rabon ki babu haƙƙin ke kika nemo ban aje muku abin da za ku ci ba to ai da haƙƙin mu a ciki wallahi ki tashi daga nan gurin ta ciki bani guri ki tashi mana eh horaira horaira ke rena ni ko wato abun mamaki da ya daure min kai a wannan gari namu har yanzu ina mamakin Idi Zaki da Alhaji Lamir da har yanzu ba a sako su ba wannan gaskiya ne baba kaga kuma kai tunani ai bari in ga maka wani abu wato Alhaji Lamir wato ni ina mamakin yadda dukiyarsa take haɓaɓaka kuma ba tare da yana da wata takamaimiyar sana'a babbar sana'a ba kullun kudin sa ya riga karuwa kamar wutar daji kuma ba a san meye sana'arsa ba ina da akwai a tambaya fa kai dai bari ai dama yawancin masu kuɗin nan dukiyarsu ba ta halal bace gaskiya ne baba wato ni abin da nake so da ku daina zargin masu kuɗin nan masu kuɗin nan namu da kuke gani ba kowane bane ya zama kuɗinsa na haram ba kai dai kawai dan kana zargin masu kuɗi irin sa Alhaji Lamir kai to kai shikenan kai ba za a faɗi gaskiya ba ala kullu halin sai ka ce wai sai ka kawo complete to ya magana yar kabila ni fa yar kabilan nan fa ina zarginta za a zo a ta dinga kama mana mutane a gari ita ana kallanta an kyale ta a gari ka san abun mamaki gaba daya yadda mai mutanen gari hankalin sa ya koma kan yar kabila sheki ya mutsiya ce yar wahala Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Malam Faisal. Walima. Amun lafiya. Wallahi lafiya alhamdulillah. Ya gida. Allah lafiya lau. Ya gida alhamdulillah. Alhamdulillah. Sanyi ba lokaci. Masha Allah. Yawwa. Ai da ban gurin ka na tawo. To masha Allah. Wallahi tallahi. Masha Allah. Sai na ta sa'a kuma ga kana. Wallahi na fito nan ma wannan alwala kuma nake din nazari. Haka dai ka san rayuwa zuciya da jini. Jiki da jini. Tabbas. To da mun malliman wasu batutuwa ne na to mu dan tattauna ni da kai ka san duk garin nan an sheda cewa kai na Allah ne alhamdulillah kuma in dai aka zo batun gaskiya to kai baka tsoron kowa tsarge ta kake yi to malam Faisal a duniya tunda Allah halatta duniya ka taba ji yau an ce gaskiyan wani ya kare ai na shekara sa ta kare to idan ka rike gaskiya duk matakin da kake so ka kai a duniya insha Allah sai ka kai ai gaskiya ta yi a rayuwa a riƙe gaskiya man Faisal a riƙe gaskiya to daman batun shi ne maliman wato zuwa ne dan tambaye ka dangane da mahaifina wai da gaske ne maliman mahaifina yana ɗaya daga cikin wayanda ake ma'ana yake da ɗaya daga cikin wayanda suke da sa hannu a cikin harkar ƴan ta'addan nan da suka addaba wannan garin namu to man Faisal wannan abu zargi ne zarginsa ake da shi da zaki kuma
in Allah ya yarda muna sa ran cewa wa'annan ma'aikata da zarar sun gama bincike za su sako su. Saboda haka in Allah ya yarda nan ba daɗiya ba ana gama bincike za su dawo. To alhamdulillah, alhamdulillah ba damuwa. Malliman, to dan Allah roƙe ka wata alfarma mana. To masha Allah. Da Allah ba wata hanya da zaka mun wato in ga mahaifin na saboda duk duniya na san kai kadai ne zaka yi mun wannan alfarmar. To gaskiya ne Malam Faisal. To amma abin da nake so da kai shari'ar yanzu da dumi da minta. Yanzu a ce za a ganshi ba zai yi ba. Amma kai hakuri. Kai hakuri. Tunda dai zargi ne kuma bincike ake. Ana gama bincike ba ma ba maganan gani ba in Allah da muke muna sa ran ma za su dawo Malam Faisal. Eh kai hakuri in Allah ya yarda za a kammala. Eh insha Allah. Eh ba komai. Eh ayi hakuri. Eh amin amin. Amin amin. Nace ba Malam Faisal? Na'am. Da Allah wai yaya magana ba Hausa? Wallahi Malam Faisal ina son yarinyan nan. Ina son ba Hausa fiye tunanin ka. Kaga zaman da ne anan? Tun dazu zaman da nake tai ina jan carbi ina roƙon Allah Allah ya mallaka min ba Hausa. Wallahi ina son ta aurenta zan yi. Malam Faisal ni na san me nake ji a raina na ga ba Hausa. Ina son ta fiye tunanin ka. Eh ka taimaka min aure ba Hausa. Ita ba Hausa. Kware kuwa. Yar kabila dai da kake magana. Ita dai yar kabila ba Hausa. Eh to. To ai ni malliman ni yanzu ni yanzu me zan ce saboda ka san dai yanayin da ake ciki da wannan yarinyar. Yar kabila. Na sani. Yawwa ka san kuma halin da take ciki. Eh ai Malam Faisal. To. Eh kana ganin. Kace. To ni na ganin da ka je kaga tunda kai ne mai kudirin ka same ta direct kai magana da ita. Yawwa. Direct din hanyar gidansu ne ko kuma a'a kudi ne? A'a ina nufin ka je ka same ta kai tsaye. Yawwa. Malam Faisal ai an san da wuyan biri aka daure shi a kugu. Ka taimaka min na gidan nan in kawo ba Hausa in girke ta. Malam Faisal ba za ka gane lamarin nan ba. Ni na san me nake ji in na kalli ba Hausa. Da na kai tana tafiya in a cikin mutane ta kure kaina nake kar a gane halin da nake ciki. Ina san ba Hausa Malam Gadiri ga halitta kai Allah ya halitta ba Hausa. Malam Faisal so nake yi ne kai jihadi kai ma kamar da nake so na yi jihadi na aure ta na shigo da ita wannan addini namu. Ta ringa sa hijabi har kasa mutane su dana ganta suna sha'awa. Eh kasan mun ta wuce in mutane maza sun kai dari sai sun bi ta da kallo. Allah ya halitta ba Hausa. Kai ba Hausa akwai diri. Dan haka kana rike sarbi ita ma ta koma rike sarbi ko? A'a ko bata rike sarbi ba ta sa hijabi. Ta boye halittar da Allah ya mata. Wallahi da ta wuce in naga maza sun kalle ta sai in ji kishi ya kama ni. Amma saboda kan ne magana girma ya zube. Ka taimaka mini. Wallahi da ta wuce har haka nake ina takurewa. Kar a ga ina cikin wani hali. Eh ka taimaka mini. Eh kai jihadi ka gyara sunna. Eh ka taimaka kaga. Akwai falala. Da ladar da ake samu aka taimaka gudun raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka taimaka mini kai jihadi. Kai ma kai jihadi. Eh in kawo ta gidan nan in girke ta. A dana ganin ta ka a kororo. Eh wannan halittar ta ta in girke in killace shi. Eh ka taimaka mini. Eh a raya sunna. To malima. Eh ka taimaka a raya sunna. To malima. Eh gyara sunna. Eh zan dai gwada, zan gwada. Gyara sunna Faisal. Eh gyara sunna. Amma magana mahaifin nan na da Allah. Gyara sunna Faisal, gyara sunna. Eh gyara sunna shine gaba. Eh gyara sunna Faisal. Eh gyara sunna. Eh gyara sunna. Allah ka mallaka min ba Hausa. Wallahi ina kallon yarinyan nan. Irin halittar da Allah ya mata diri ni kai na san me nake ji. Hello? Kuma layin shi ba? Hajjia. Barka dai. Barka dai na gajiya. Lafiya lau, an yi lafiya. Lafiya kalau. Ya gida aiki. Fine. Ba kike nema ne? Da mu na zo gun Faisal ne fa ina ta kiransa ban same shi a waya ba kuma ina ta buga babu wanda yake magana. Dazu mun haɗu da shi ya fito ya hau na fi ya tare da na fi ya hau. Okay, ashe ba ma ya ciki. Ba ya ciki gaskiya. Kin kira wayansa ne? Na kira shi ban same shi a waya ba. Gaskiya ne to ni ma yanzu na aza ya dawo ne shine nazo in duba shi a gida kuma nazo kin gashi bai dawo ba. To da ya fitan ina yayi? Gaskiya ban san ina ya tafi ba kwata kwata ban san ina ya tafi. To shikenan idan yazo ka ce mishi Esther yar kabila. To shikenan ba damuwa. Thank you. Nagode. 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 Ni yanzu babu abin da yake daga mun hankali. Akwai bikin kanina da za a yi. Kuma bikin nan ya kusa. Saboda haka abin da nake so da kai a cikin gidajenka a nemi wani gida guda daya. Kana ji na?
a samu wani gida guda daya a liƙa wa yaran nan su tare shi da amaryarsa. To kai yanzu banda abinka ka taba je an ba da gidan haya bashi. Ha? To gidan haya idan baka ba da shi bashi ba, to yanzu me kake nufi? Na ga ne kana min wasu tambayoyi ne daga dara, kana nuna min kai isasshe ne. Ba dole in gadara da kai ba, in ban yi gadara da kai ba a garin nan da wazan gadara. Kai ne fa shugaban mai ba da masu ba da gidajen haya a garin nan. Kuma ni kullun da ni ake zo a ba wa mutane hayan nan. In ban yi gadara ba da kai ba da wazan yi. Dole ne gadara. Kuma harkar nan tawa. Ai dole ne gadara. In kuma barka jin gama. Eh. Idan har ka kuskura aka samu akasi ba a samu gidan nan ba muka ji kunya. Kai za a yi wadariya a garin nan. Har zagi ma. To. To za a baka ba dan halinka ba. Kai ma an gode ba dan halinka ba. A? Harkar nan ba duk tarafa muke yin ta fa. Gaskiya ne. Kai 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 Allah samu dace. Amin amin. Akwai wani sabon labari ne yau a rediyon da ka? Abin da ya zama kama kama wa tsarkin maza. Baba ina kwana. Lafiya lau. Lafiya lau. Darus. Kati karkarin nan kai yasa. A'a. Garus. Hi, Esther. Hey, how are you? I'm fine, thank you. Hi, I'm fine. Where have you been now? I'm around. I'm fine, thank you. Okay. So, how are you doing? Lafiya na kalo. Kamar Hausan jikin. Ba kama ba Hausa ne. Okay? Yeah. Esther, ban yadda da ke ba da akwai wani abu da ke boyewa a cikin zuciyarki. Faisal kenan. You're right. Da abin da nake boyewa da gaske. Mhm. Ina jin ki. Faisal, ko ni abu yadda ce ko ba abu yadda bace ba, you judge yourself and you find out. Esther ban yadda da ke ba, kuma ina ganin gwamnati ke ya dace ta kama wallahi ba maifina ba. Ni kuma? Yes. Faisal, let me tell you something. Bari in ga maka duk wani waya da nake yi da wani laɓewa da kake yi kana kallo na ina waya da wani bina da kake yi da dare. I am aware of that. Duk da sanena. So kuma I want you to follow me and judge. Ko ina da gaskiya ko ba ni da gaskiya ko a'a ni ce gwamnati ya kamata ta kama. You'll find this out yourself. Just give me time. Faisal, ina son yanzu abu ɗaya za ka ma. Karaka ni inda ya kamata ni jin samu shago, ina son in kama shago ko kuma gida. Saboda nan inda nake nan dole na bari. Mutanen da suke wajen kai ka sani sun fara samun ido. Just like yanda ka fara samun ido kai ma kana bibiyata. So mutanen nan sun fara samun ido kuma idan na ci gaba da zama a wannan wajen ba zai ba ni damar cin maburina ba. Sai na fara tsoron ki. Faisal kenan kai nawa ne. Abin da za a yi yanzu mu je da kai in Allah ya yarda zan baka labarina. Duk wani abin da kake buƙatar ji a tattare da Esther na alƙawari zan gaya maka. That's good. All right. Kawo ta kan ɗaukan miki. Thank you. Duk da cewar ban fahimci me aka rubuta a cikin takardar nan ba, amma jikina ya bani akwai matsala. Da Allah waziri a ɗan yi min bayani, yi min ƙarin bayani akan abin da yake ciki. Wannan takardar saƙo ne daga hakimi, ya ce a kawo maka domin ta zama shaida a gare ka, ta zama shaida ka shaida cewa an cire ka, an dakatar da kai daga aiki bisa zargin da ake maka na sakaci da aikinka. Ba ka aiki bisa ka'ida, kuma za a turo wani wanda zai yi riƙon ƙwariya daga nan har a kammala bincike. An dakatar da ni? Waziri, an dakatar da ni?
ba wai ka ganni ai in ka gani kaga hakimi ba wai ba zaida ba in ke mai gari ya dakatar da kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wannan ba saboda haka waziri subhanallahi subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim to wannan ba komai bane illa sharrin magauta alamu sun nuna makiyasanci nasara a kaina to ta Allah ba ta su ba insha Allah rabbi ta Allah ba ta su ba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un baraka din sha'u ina jin ka garba abubuwa sun riga sun sassauya mu duk abin da zai kama na ci gaban mu samu kwanciya hankali shi zame shi lamarin rayuwa ya zama abin da ya zama haba mallam ita rayuwar nan idan baka da kwanciyar hankali sai ka cika koshi ka yi dam amma kuma ga kana dan wuya to ai ita shi zaman lafiya yafi komai dadi a rayuwa ta duniya haka abin yake shi yasa fa ni abin da yake bani mamaki da lamarin ka kana nan a zaune daga kudu sai a yau ma waya ana neman gida ko shago ko daki kuma daga nan ka ba da gida da shago da daki kuma kudi su biyo ka to da yawa an san tafi umara ne suke yawa waya in ba su dakuna a Madina ni fa ko dodon kodi bai fi ni gida ba ka san dai dodon kodi shi ne yake yawo da gidan a gadan bayan sa da ka taba yayin shige ciki wa alaikum assalam sannan ku da lafiya muna lafiya alhamdulillah Allah dai amma baki ne ku ni baka gane ni ba Faisal ne ba Faisal ka san girma wani lokacin dishi dishi nake gani wallahi ya aje kasin ba wato bakuwa ce tana son guri ne ko gida wanda za ta rika sai da magungunan ta kamar chemist kenan an zo gurin to ni ka san al'amari na bana nuna kabilanci babu da kabila da wanda ba kabila bane duk ɗaya ne a waje na din namu ne wani iri kike so gida guda kike so ko kuma a shago kawai kike so amma kai wani iri gare ka ni ina da so iri iri mutumin da daga Madina ma ake kira na a ce in bada masauki ka ji zancen nan ni ba kodo dan kodi bai fi ni gida ba shi ne yake yawo da gidan a gadan bayan sa da ka taba yaye koma ciki ta fadu wani iri so babba kike so ko madaidaici mai sauki kawai an zo gurin tana jawo sa shi to yanzu abin da za a yi akwai wani gida da nake da shi daki uku ne daban dakin sa da kitchen din sa na girki kwarai kuwa kuma cikin rahusa kuma cikin farashi mai rahusa aikin zama tamu wannan shine abin da ake nuna nake nuna duniya ba kabilanci ba kabilanci ta tura all the same all the same zan baki shi shekara 3000 aike ta mu ce 3000 baka ce 3000 wadata kenan ai it's a good thing now 3000 baka ji ana cewa a tausaya wa yara da mata a'a thank you yawa amma ni sai nake ganin kamar kudin yayi arha kaga Faisal Faisal ba ni nace ba it's a good thing thank you sir yawa kar ki damu Is he going to show the gentleman? I tunda kina jin Hausa zance ya kare. Haba mallam. Mu ba za ka baraka jin magana baraka jin ga maka. Mu nan ba magana kabilanci. Idan sauki ne, sha akai sauki na Allah rango mai na maiki. Kuma ni ba na nuna kabilanci, domin na zauna a yankin su. Na zauna a Gomosho, na zauna a Onasha, na zauna a Shagamu. Da yi zaman ibada. Mun yi zaman Lagos baki ɗaya ni da kai. Haka akai. In dai aka ce maka garba taya teka. To an yi kurunkus an yi gaba ɗaya wai haihuwa da hanji to mun gode za ta dawo sai ga abu sai aje ku je sai ku da an nuna mata gurin come she is going to show us the place now to za a je an nuna miki mana eh an nuna miki a ni na buka gara ma an nuna miki yawa to ai yafi kaga muje muje ai tare za mu karbo jakar karbo jakar kawai yarinya karbo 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 ta yarinya ba ha shi ya yirke na maje shi ne ina ta ta tunda ya karba har ta shin ma hai ke mun san madan ki mun san girman ki ke thank you yawa kai kai yawa to mana to mu jere
ka san su mata ba a sa ta a gefe an fi sa sa an fi so a sa ta daga tsakiya. Allah shiga fata malam. To ku dai ku ne malamai kuma malamai magada annabawa duk inda ake neman mutanen kirki a kowane irin gari to malamai su ne. Gaskiya ne abinda nake so da kai Allah shiga fata malam ka sa baki a wajen hakimi da duk inda ya dace akan a dawo min da rawani na ba ai mun daidai ba amma dai idan masu baki mai tsarki suka shiga cikin zancen nan to in Allah ya yarda mun san cewa za a sami mafita. Mai gari Murabus ka gode wa Allah da abun ma iya iya rawaninka. Alhamdulillah na gode Allah amma Murabus din nan da Allah aje ta to ai dole a saka Murabus din kaga Murabus ka gode Allah na gaya maka da abun iya iya rawaninka yanzu ina Alhaji Lamir. Alhaji Lamir fa kana gari fa nan na daye shi aka kamar taburma aka danka hukuma kaka sai ka gode Allah ma da abun iya iya rawaninka aka kana rayuwa ka cikin al'umma tunda gani ga kanzu muna rayuwa shine ina yanzu yana hannun hukuma garkame. Wato Allah gafata mala ni fa maganganun nan yin su fa nake har yanzu ba dan ko na tabbatar da cewa akwai tuggu akwai munafurci akwai kisisina akwai sharrin mahasada akwai sharrin maki a cikin al'amarin nan wallahi akwai to me na tarewa mutane saboda Allah mai gari Murabus Murabus din nan ce bana son karka fada abin sai ya tabbata to tsohon mai gari ni shawara zan baka ita ce ka jaba tinka kai gum ka daina korafi ka je tinka korafi ka je tinka korafi idan fa ka cika yin korafi idan fa zan tanne ya koma kunnin hakimi to abun fa ba iya rawanin ka daya ba ka san wannan to ka kiyaye Murabus to Allah gafarta malam gaskiya ne domin masoyinka na hakika shi zai gaya ma wannan kalmar na kuma tabbatar da cewa dama ai kana cikin masoyana a garin nan ato kaf a garin nan ato godiya nake ato eh godiya nake eh godiya Allah eh alhamdulillah eh godiya Allah Murabus dama shine abun godiya eh godiya Allah Murabus madallah godiya nake eh Allah da rawani komai amin amu eh Allah da rawani wannan ita ce magana eh Allah da rawani amma in naji ka ce Murabus din nan naji kamar ka soka mu ato ai ka ba tarihi ai a ce tsohon sarki sabon sarki ai ka ba tarihi tsohon sarki duk kai kadai kuma fa kaga haka al'amarin yake ato kuma shi mulki Allah ta'ala shi yake bada mulki ga wanda ya so a lokacin da ya so ya kuma karba a lokacin da ya so kuma ba mun ga wanda sai ta dan me ba mulki irin namu na gado ba na gargajiya mulki na zamani ma wanda ake yi ai akwai mutumin da ya mulki anan kuma ya bar mulkin ya tafi ya sake dawowa da Allah ya so hi da rahama ya zo kuma ya sake karba kuma ya gyara kurakurensa na baya to amma kuma ai shi yanzu misali shi ai kuma babanka shi ai bai gyara ba shi da rabata wai ma yayi a baya an sha wahala ya sake dawowa kuma ana kan wahalar. Wow. The house is so beautiful. Thank you. Faisal, I love the place. What? Esther, I don't like this person. What is it now, Faisal? Dama ni haka nake so. Na kuma ji dadi da kika ce guri yayi miki ki zauna baki da wata matsala duk abin da kike bukata akwai shi za kuma aka miki wanda baki da shi amma me yasa ka bata gida akan kudi mai arha haka ni mutun ne har kullun mai san in taimaki mutane mai kuma san in taimaki baki gaskiya ne kuma ni bana nuna kabilanci ni zan fadi wannan yawa dan haka na bata wannan gida cikin sauki kuma ba dan ko ba saboda wannan baiwa Allah ta kwanta min Allah sarki wallahi naji ina son ta ina kaunaka matan nawa na bawa haya ban taba fada hakan ba na san halinka ai a'a na gode sosai na cire miki 1000 na ban miki shi a 2000 kyauta ma zaka iya ba ta oh my god Faisal kyauta ma zaka iya ba ta thank you team na gode amma ka san da ciwar Esther ba kuwa ce a garin nan ba kabilan mu dai ba kuma a wannan zamanin da muke ciki na yanzu wato mu zama muna karbar baki muna yadda da su babban kuskure ne to Faisal since when now kyale shin baki an sa mana to me aka yi na shishige daga leke sai kai kumbura daga taimako to daga taimako daga jin kai sai zama jin kaikayi kaga ji
kai wani iri ne kai ne dan jakurdo ka fi mai abu iko ni da gidana za a yi min mulki kuma ni ba za ka jin gaya ma wallahi ba na jin tsoron aljani ba na jin tsoron kowa ba na jin tsoron mutum abin da nake jin tsoro wanda nake jin tsoro Allah domin shi ya halitte ni shine rayuwata take gare shi kenan ka huta shine mai kasha shine mai rayawa gaskiya ne Esther. This man, he is planning something deep just inside his mind. Just say thank you. You know how difficult it is for us to get this place? We got a beautiful place. Can I get some wala de muka shava, please? Just say thank you. I don't trust this person. Kai, what do you mean? Ne? Yo. What do you mean? Kiyabusu. There is no problem. Esther, what is your problem? There is no problem. I like the okay, place. Okay, so you want to talk to me in English language, right? Ah, nina don't know. Lagos, kai mun turanci kana nan. Kaga karkai da yawa bashi. Ni ba san turance ka ba. Bashi bai san ka ba. Waye bai yawon da muka yi na duniya da waye ba mu zauna ba mun zauna da kakan man gwafan. Turatu uwa turawa ta take turo tururuwa daga rami. Saboda tsaba turanci idan aka an azin tega da mata take all right. Idan kin gama ki same ni a wuce. Ha? Baba? Don't worry, Esther. I'm with you. Thank you. Don't worry. Thank you. I'm with you. Thank you so much. Thank you. Ah? Thank you. I'm with you. Thank you. Nobody divided by me with you. Yes, Kiani. Thank you. I love you. Love and date again. Nobody divided by me and you. Yau nawa a yi taji turanci irin wannan ne idan turancin ya yi yawa sai ki ga duk shinari ya haɗo daga baki na pow. Thank you. Don't worry. Thank you. Now good is so. Don't mention. Don't worry. So I will see you around, ko? Muna nan. In da wani matsala sai ki zo idan na za muka zauna kuma zan karbi lambar wayarki ki karbi tawa. To shikenan. Yadda zamu dinga yin communication and interaction. To ba komai dama akwai and interfering. It's true. Yes. Akwai dama akwai inda zan samu carpenter a nan area ko? Me kike so a miki? Zai buga min table inda zan riga. Za a kawo miki carpenter. In yi aikin ya gama. Ya zo ya same ni kar. Okay. Thank you sir. I'll see you around. Sunan kanwar uwarwa kake faɗa? Dan kulu. Yana waje a she. Wai ai. I'll see you around ko? To ba ko. Thank you. Na gode. Thank you. Ka zuke da yawa. Thank you. Ka zuke da yawa. Ai dole ya auna buga musu irin wannan turanci. Kai ma haka danga buga kai sai dauke mu jahilai. Thank you so much. Ya yawa. Faisal. Priyai na gode. Dama abin da nake so inji kenan. Na gode sosai. Dan haka ki kwantar da hankalinki ba wani wanda zai takura miki ba mai matsa miki. Babu. Kuma duk abin da kike bukata ko menene? Kome shi. Kome ta so. Kin ga gidana can? Yawwa. Meet by in my house. Ah, Garus. Haba. Meet me zaka ce. No, it's okay. I understand. Yawwa. Ai na kallon fuska ta ne. I understand. Thank you. Ina son meet by. Saboda haka ko me ya taso kawai ki same ni a gida. Shikenan. Thank you so much. Thank you. Thank you so much. Nagode. To Allah. Ya anjima. Thank you. Oga. Esther. What? Wato irin wannan san banzan shine ke kai mu yawanci yake baro mu a rayuwa wallahi. Neman sauki kuma kamar ya Faisal. Neman saukin nayi? Oh kina nufin biki gane wannan mutum me yake nufiwa? Mutumin nan kina ganin tunda kika ga ya zo ya baki gidan nan ki bari in gama tunda ni ma sai nan bari ki gama gaba ɗaya ku gama abin ku yawa tunda kika ga mutumin nan ya ba dauki gidan nan ya baki wallahi da wata manufa a cikin zuciyarsa. You need to understand har yanzu akwai irin waɗannan mutanen nan da za su iya taimaka maka ba tare da wani ulterior motive ba. They still exist. Give someone the benefit of a doubt. Sai kuma aka ce miki wannan mutumin yana ciki ko? Yes, he's one of them. All right. Kin gani fa ma san dalilin da yasa dan nabi na wani damu al'amuran ki ba. Na ga na damu tunda naga abin ya fara wuce gona da iri. I'm out of it. Kin gani? To amma tunda naga abin ya fara wuce gona sai an jima kawai zamu yi magana. Thank you.
buga kunkusa mata dawo daga nan dawo daga nan ba ku ba Hausa yasta kike ko umma aya na ce ba Hausa ba Hausa zaki Hausa ba Hausa zaki Hausa yau zaki Hausa baba ina wani a hankali ba ne hankali ba Hausa kin muna furce mu ba ta kyauta mana ba tunda kika zo wannan kasa ta mu ta gafara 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 mallima ta hita mallima ni gaskan kan gargaje ni kuma nake mallima ni zama ga hankali ne hawar Allah kuma nake ha na da kanki ba Hausa ta ga muna hakikanin gaskiya abin da ka ke garin nan sai tunda kika zo garin nan kike wahal da mu ashe kina jin harshen mu kina jin yaren mu kika boye mana hadda na mu mai fasara mallima mu ta karkare mu ni ku Hausa miki turanci ki fasara mu dan Allah dan annabi kake yau dare mu da muna burji a ranta da Allah ka shi liman ka ba mu izini ga gargaje ce ga ya muna da mai tuka zo garin liman yi mata bayani ce ga ya muna me ya kawo ki mu tike ni mu anan garin da lalata zuciye ki akwai lalata a zuciye ki ba za a rasa ba eh akwai lalata akwai muna fara wannan liman ka kauta la ila ha girgi bo ka shiga tinka ka shiga tinka liman ki fada wa menene a zuciye ki akwai lalata a zuciye ki dama ni a garin Kaduna ne girma amma a Lagos aka haife ni kuma abin da yasa nazo nayi hakan da dalili nayi kawai na boye ina jin yaren ne saboda ina so in ga yanda mutanen kauyen nan zasu karbe ni hannu biyu ko kuwa dan da gaske nazo da kyakkyawar niyya din in taimaka ma wa'annan mutanen da suke zama a wannan kauyen babu wani mugun nufi a raina please ka yadda to wannan dai Allah shi san gaibu gaskiya ya alamu gaibu illa Allah wannan gaskiya ne mallima idan abu da ta faɗa shine hakikanin abun da ke zuciyarta wannan gaskiya ne alhamdu idan akwai kuma boyayyen wani abu a zuciyarta Allah bayyana to asirinta dai Allah zai tuna shi wannan gaskiya ne mallima kuma muna furci wannan Allah shi san gaibu kuma muna furci Allah shi san gaibu haka abun da ya kamata a yanzu kuma ta uzuri gaskiya ne mallima amma a sa ido an gama gaskiya ne mallima kai duka ai ta uzuri ka shigo na ai ina ta nuna ma ka shigo na mu gargaje ta babu mu gargaje shiga ciki ba Hausa shiga ciki take ciki ba Hausa Allah sa da irin dan sakin baki da maka da dubuta ji ba ai an saki baki ai ba an saki baki ai ba ta ji ba kaga amma dai ba take ta wallahi wallahi ta ai ta kware wallahi an saki baki ba bai fassara har mu famin kan bin mallima an saki baki ina son tin da mun shi wannan shagon san ya ga ai kantocin yauwa nan kuma saboda kallo ko plus ma za ta eh duk da ka fahimce ni ko to je ka mallam Hamza je ka eh je ka zamu hadu zan ba magana eh Allah ya tsare kai alhamdulillah yarinyan nan akwai ruwan kyau kyau da iya kyau akwai annan rashin gyara ne kawai yarinya kamar a India a shafacce ina kwana lafiya lau ja kasuwar an goran ne tashi bana tashi kin dena durkusawa in kizo guri na kai go goran ku gani a to ai dubawa nake in ga wanda ya kamata wanda ya min ko abinda za a yi ko mu shiga ciki in ga nan tunda kin san kan gona ne mu shiga ciki akwai torch light in dauko kin san ni bana gani sosai da rana yau san mai dan ana hazo in haska in ga wannan ne yafi min kyau da zan zaba in ci ko ni kan an hana ni shiga gurin mutane a hana ki na ga yanzu ma rana ce ba dare ba kawai ka zaba waye ya hana ki shiga ke ni fa babanki ne kin manta ni aminin garus ne har akwai wani abu da za a zo a shiga tsakanina da ke abinda za a yi in gani to tunda na ga kin turje da yawa a'a ban shi kawai gobe in na dawo na zo na karba goben za ki dawo to shi kenan ba ko mai je ki Allah ya kai mu goben eh Allah ya kai mu goben wannan yarinyar hankalina ba zai kwanta ba idan ban tsarga na wuce ba
alaikum. Na alaikum salam. San da gida. Sanu. Bani. Ha, ki mi goda ce? Zai. Bani ce nake. Gosh. Ina rago goro ina kudi. Tambayin ki nake ina rago goro ina kudi. Abokin baba ne ya karba ya manta bai fito da kudi ba. Dan uban ubanki ban hana ki bada kaya na bashi ba. Ubanki ne ya bani jar. Ban hana ki ba? Eh ko ke kika bani jar nake ki bada goro wani sai gobe za ka kawo kudi. To wallahi tallahi ki tabbatar gobe kin karbo min kudi na in ko ba haka ba babu ke ba zuwa gidana. Wa ce maki da yanzu da wuri? Biki ga rana tana kallon mu ba za ka dawo da wuri? Eh? Ai sai ki bari sai rana ta fadi kowa ya koma gida sannan sai ki dawo. Lalle baki da mutunci. Ungo to je ki kai daki. Ba ki zo ki karba ba? Ha? To, sai ki tsaya tunda sa'ar ki ce, ba ki karba ba? Ku je ki je ki kai min daki yar jakar uba mu gwa mai. Bakin hali irin bakin halin ubanta. Ba ki wuce ba? Me amfanin ki a gidan? Kada shege yarinya kila ma cinye min kudi tai wakin jakin bada baji jarin ubanki ne bani shi zaki jakice wari kin bani abokin ubanki na ruwan da aboki ko uban naki ne ma ci wallahi sai ya biya ni kudi na na gana muna zo dinga cin abincin baya babu dan Allah la ilaha illallah lalle yau asara ta same ni so ne kin a auna an ga me ya kamata a yi kin gaza I was thinking nan haka ko ina ai ya kusa da kofar gida kin ga inda bai ga bishiya kin ganin gurin ko nan nan gurin yau wannan gurin shine ya kamata okay nan ba eh nan okay yanzu abinda za a yi bring your abun gwaji anjima eh you can come and measure abun I need ba sai ma na ka wannan abun ba ai yanzu na gane iya gurin ma da zai dauka bencin abinda ya kamata ni kawai yanzu lissafin da ne muke din nan na kudin nan a kawai zaki bayar kawai ki bada kudin ku ga Hamza ai 3000 is too much now ah yayyewa kikin kin ga in this village ina sai na je burni fa sai zan siyo ka takon ma da zan auna miki da wannan abun I'll give you 2000 it's okay ah aba gaskiya dubu biyu me kai ka me kai ka ciniki da ita ni ba na san irin wannan ka kiyaye ni Hamza bai rauhani ka kiyaye ni kafinta dai to dogo kafinta to nawa gaba daya tebur zai ci 3000 to ni za ka ga saboda gaba to shikenan kaji ko to shikenan oh erga sun cika sun cika to abinda za ka zubo kayan wadan dako kayan dako a kana gashi to shikenan eh kai aiki kuma tsakani da Allah ke kin kasa fuskanta ta ta ne fa magana kafanta kike nace za a turo wanda zan turo din nan yaro na ne shi yake min aiki a gidana shi nake sa duk gidajen da nake bada haya ba ma iya kasan nan ba haka sa waje shi nake tura ya je min aikin nan to gani ne wai bari in ciniki da shi ah ina ai ki kwantar da hankalin kan hankalin ki ne fa malaman abin ne fa ne fa malaman abin ne karuwa ta gama ta aure da tsohon ciki tace oh ga masu idan Allah to shikenan sai maganan maganin kuma ko magani shi ma wannan zan zo in duba na ga nawa ya kamata in zuba miki wanda za a haɓaka magungunan yadda sana'ar taki za ta haɓaka ta karbi kuma a cikin gari duk maganin da aka zo ana nema a tarar akwai shi a gurin to shikenan ya zama na dai Esther mai akwai eh mana to shikenan yanzu mu shiga daga ciki ko bari mu baka I want to give you something to drink ki ce zan sha ruwa in ci kwado to mu je daga cikin ba ana son ki danga saka wa kowa fuska Hamza dogo wallahi ka kiyaye ni daga an turo ka ka zo kai magana daya biyu kullum kuma ka zage kai ta zuba kai ta zuba eh to nan ganin baban mu ne bismillah
Ai ce babban bako ne yi malaman Allah ƙara girma la haula fi shi'atillahi ranka dade kai ne ai ba sai ka sa tabarma ba aje ta kurin aje ta a farman ya atse ba komai ba ai rashin kunya ba a'a ba komai aje ta to alhamdulillah da dai an zauna babu komai malima mana lafiya alhamdulillah ya hakimi hakimi lafiya kalau lafiya alhamdulillah Allah kara masa lafiya Allah kara lafiya amin amin lafiya dai a lafiya kai naga yawanci tura ake a ce mu zo a'a ba komai karka ji komai to alhamdulillah malima rike nan to alhamdulillah ta mai cece ne mai gari a wakil mai gari malima wannan takarda tana bayani ne akan a yanzu kai zaka ci gaba da rikon garin nan ikon garin nan yana hannunka hasbunallahu yawa kai hakimi ya zaba hasbunallahu wa ni'mal wakil wakilin hakimi wakilin hakimi me malima abinda nake ji daidai ne kuwa ko dai mafarki nake yi maliman kunnuwanka sun je maka daidai hakimi baya dubai sau biyu hakimi ya yanke magana an yi magana ta kare hukunci ya kamala bakin alƙalami ya bushe kai ne zaka ci gaba da rikon garin nan kuma kai sai ka gode Allah alhamdulillah ka gode Allah saboda duk dubban mutanen da ke garin nan ba wanda aka zaba sai kai aka ce kai zaka rike garin nan wakilin hakimi saboda ka sai gode Allah wakilin hakimi kullun cikin godiyar Allah muke yi shi san mu kai ga haka kullum addu'ar da nake yi Allah ya bani ikon sauke nauyin da yake kaina ma na al'umma na bangaren limanci ina malima amma wannan da an taimaka mini ka ƙara duba takardar nan da ko ba dai aka rubuta ba kai maliman an duba an dubo an hanga an hango an leka an leko an ga kai ne ka cancanta a bawo ruwan garin nan kuma duk wani babba na gaya ma da yake garin nan ba wanda ba aikawa takarda ba cewa maliman yanzu shine wakilin garin nan shi zai ci gaba da rikon garin nan hasbunallahu wa ni'mal wakil kowa yayi biyayya kuma maliman a ƙarshe to jawabin da zan ma yau din nan yau za a sako idi zaki alhamdulillah saboda an kammala bincike a kansa an gama komai masha Allah alhamdulillah sai a ci gaba da rikon mutane da gaskiya a rike mutane da amana Allah ya ba mu iko wannan shine abin da hakimi ya bada umarni Allah ya ba mu iko to madalla a gaida hakimi za mu koma ya sauka lafiya madalla a gaida hakimi madalla a sauka lafiya Allah ba mu iko fi sabilillahi mutumin da a dangin mu gaba daya ko mai anguwa ba taba samu ba yau a dauki gari din gurungun a ce an bani a ce ni ne zan jagoranci garin nan to Allah ka ba mu iko sauke nauyi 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 mami ba za a zalunce ki a banza ba sai na dauki fansar abinda aka miki kafin in bar garin nan this I promise ko da mutanen garin nan gaba daya za su kare I must avenge your death